zo ku gani bawan mata ina tafiya ta ku daidai a ce na more ku dai a ce ban morewa ba. Bawan mata ku kasance da bawan mata comedy akan YouTube channel don samun ingantattun wasan kwaikwayo na barkwanci da ilmantarwa. Bawan mata comedy. Danna kai me shiga mana. kai ni ba ban gane ba kullun sai ka zo ka dinga san wata kana shiga YouTube. Ba kana da YouTube ba? Shi nake kallo ma. Shiga da Allah shiga. Me Shiga mana. ni fa ka takura mun wallahi tallahi kai ba sai mun data kake ba kullun kai ta ƙara mun da shi. Rubuta bawan mata comedy. Bawan mata comedy. Wani suna ne haka bawan mata? Na rubuta bawan mata gashi ina. Ya saki. Ba ka gani? Kai ta sa shi wanki. la ilaha illallah. wai shi bawan mata ne wai kai? To ya ne kusa mata wallahi. kuma dare ya kore shi. La ilaha kwana gidan. La ilaha. bakin masallaci ya kwana. Gashi yana ta wanki. Kai to Allah ya kyauta. na ga da Allah ya kama dashin bawan mata. To ai ni ma bawan matan ne. Ni ma bawan mata ne. Ku kasance da bawan mata comedy a YouTube channel. Ku yi mana subscribe sai ku danna kararrawa don samun shirye-shiryenmu idan mun kora. Kuna danna kararrawa za ku ji ragal kaɗagal sai ku rinka ji muna dorawa bawan mata comedy a YouTube channel. Ina ma abota kallon komedin mu da masu bibiyan mu a Facebook da Instagram. Ina gayyata ku da ku zo YouTube ku yi satin Bawan Mata TV. Ku yi danna mana subscribe sannan ku danna kararrawa dan kasancewa da zafafa kuma mashahuran comedy na Bawan Mata wanda shi din da kuka gaishe tare da dan kwaliki. Kun an kuka da ce Bawan Mata musamman wannan gayyatar mata ta ku ce. Ku zo YouTube din mu ku yi satin Bawan Mata TV. Ku yi subscribing dan kasancewa da mu. Sai kun zo. Kuma ku yi subscribe din channel din Bawan Mata Comedy. Za ku ga mu rubuta a jikin screen. Dan Allah dan zo. Ya. Mazaje. Yau ba matan ne? Da mata ke be kai kaga tabbata ganin mun yau ba mata. Dan iska. Ku zo ku yi subscribe din channel din mu mai suna Bawan Mata Comedy. Bawan Mata Comedy. Bayan ku yi subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta yadda in mun saki sababbin comedy shirye-shiryen mu za ku sami ba fa comedy kai muke yi ba. Muna yin fina-finan series na Hausa. Muna yin comedy muna sa waƙoƙi duk a channel din namu. Sannan kuma manyan fina-finan muna saki ne duk ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare. Gaskiya ne. Ku zo ku yi subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa. ku zo ku gani bawan mata ina tafiya ta ku